A kira ga al'ummar musulmi da mu saka ƙasar Iran a addu'a Allah ya bata nasara akan Yahudawa. Waɗannan Yahudawa da suke shirin shafe Iran daga doron ƙasa, gobe kuma za su koma kan Saudiya, jibi za su iya komawa kan Pakistan, gata za su iya komawa kan Turkiya. Dama ƙasashe masu ƙarfin a duniya waɗannan guda hudun ne: Pakistan, Iran, Turkiya, Saudiya. To duk a mafdinsu za su share waɗannan gaba ɗaya. To kan mu yadda da muna saɓani da su a wani ɓangare na addini ya sa muna gani a afka musu mu yi murna ko mu ji daɗi ko mu goyi baya. Gobe kanmu za a dawo. Akwai dalilai guda hudu. Akwai dalili na shari'a. Dalili na shari'a shine dukkan musulmi ɗan uwan musulmi ne, ko da akwai saɓani a musuluncinsu. Dalili na biyu, in ma muna da saɓani da su, suratul Rum ta sauka. Lokacin da suratul Rum ta sauka, fada ake yi tsakanin Iran lokacin suna maguzawa da kuma Italy Rum lokacin su kuma suna kiristoci. Sai fada ya kaure tsakaninsu. Da fada ya kaure, sai duk maguzawan Makka sai suka goyi bayan Farisa a lokacin suna maguzawa. Su kuma duk musulmi sai suka goyi bayan Rum tunda su kuma kiristoci ne. Saboda da ba ma guje da Kirista in ana fada, to ai Kirista ya fi maka ba ma guje. Domin shi akalla ya yadda akwai Allah, ya yadda akwai manzanci, ya yadda akwai kaza. Saɓaninku da shi akwai wata fuska da za ku iya haɗuwa, amma wancan ba inda za ku haɗu da ba ma guje. Sai Allah ya saukar da suratul Rum, ya nuna goyon bayan da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama suka bama Rumawa. Allah ya goyi bayan, har ya musu bisharan cewa zai taimaki Rumawan akan maguzawan. Yace alif lam mim gulibatur rum fi adnal ard وهم من بعد غلبهم سيغلبون في بضع سنين لله الأمر من قبل ومن بعد ويومئذ يفرح المؤمنون بنصر الله ينصر من يشاء. ashe taimakon da Allah ya ba wa Rumawa wanda suna kiristoci akan Farisawa a lokacin suna maguzawa ya faranta wa muminai rai, saboda fada ne tsakanin maguzawa da kiristoci, sai musulmi suka goyi bayan kiristoci saboda sun fi kusa da su fiye da maguzawa. To wannan shine dalili na biyu. Dalili na uku shine dalili na zamantakewa. Waɗannan mutanen rarraba kan jama'a suke, makiyan kowa ne su, kowa suka samu shafe shi za su. To idan suka kai ma wani hari, kace ai wanda ake kaiwa harin nan ba dawa bane, to shi ma lokacin da aka kawo muka sai ce kai ma ba nasa bane. Kun gane? Amma muka haɗa kai, kowa aka danne shi, mu taru mu taimaka mu, to gobe mu ma za mu tsira baki ɗaya. Sannan dalili na hudu shine dalilin unsur akaka zaliman aw mazluman. Tsakanin Iran da ƙasar Yahudu, waye azzalimi wa aka zalunta? Kowa ya san Yahudawa su suka zalunci Iran. Kai ne ka ɗinka babban riga ka sa a jikinka, sai ka ce ka haramta ɗinka kowa ɗinka babban riga ya sa a jikinsa. Adalci ne wannan? Iran, ƙasar Yahudu ta mallaki makamin nukiliya. A kasashen musulmi kaf Pakistan ce kadai take da nukiliya. Ta kadai take da nukiliya. Duk kasashen musulmin nan sama da 54, Iran ce, Pakistan ce kadai take da nukiliya. Sai suka ce to tunda mu mun mallaka, sai suka ce ba wani wanda ya isa ya mallaki makami a duniya. Akwai adalci a cikin wannan? Tunda kuna da shi, kowa ya zama yana da shi, to in ana tsoron ka kana tsoro sai a zauna lafiya. So da aka unsur akaka zaliman aw mazluman, mun tabbatar cewa a wannan fada Iran aka zalunta, mai zaluncin su ne Yahudawa. So da haka muna taimaka musu da addu'a, mu sa su a cikin sallolin mu, a qiyamul lailin mu, a wajen tarurrukan mu da wajen wa'azin mu ta addu'a Allah ya taimaka musu su shafe waccan ƙasa daga doron ƙasa.